wai ka kasa shiga gida mala. Na kasa shiga yanzu. Na riga na kasa shiga gida. Ka san yau sallah ni ban da abin yanka ba nama ba komai ba kuɗi abin sai a hankali. Kuma gashi kuma bana ba a yi noma ba. To gashi wallahi an kasa ni wannan bana ban ma yi nomai ba saboda wannan matsalar da ake ciki tashin hankali. Gaskiya ai tashin hankali ne ya. Gashi wurin gashi ban aje ban da wani yaro balle ya taya ni kwala kai malam jatau kai kana abin ganin ni ba. Ni ka sani ai ana biyu. Ba ta da mutunci matan nan tawo ta hana ni in shiga gida saboda ban kawo abin yanka ba. Man jane da yanzu halin rayuwa ne sai haƙuri. Aba abin bai ni yanzu ban ma sai inda zani shi yasa nake kewaya kawai. Ku dakata ku. Ni ba ku san wani abu ba. ƴaƴana nawa guda 5. Babban nasu da na tura shi birni karatu. Ya je karatun ya makali ya da rawa. Sura 4. Guda 4 yanzu su ne nake tashi. Babu inda nake zuwa. Zai rarraba musu. Biyu su tai gona. Ɗaya ya tsaya aikace-aikacen gida. Ɗaya kuma in tura shi ya je cikin gari 'yan abokaina da muka saba da su. A je a nemo a zo a kawo. Lokaci ba lokacin noma kenan. Idan kuma gari lahiya in tura su gaba ɗayan su dukkan hudun su tai gona. Zuna to zaman me za su yi? Me za su yi? Ai idan ba su ba me waya an kawo su duniya. Ai idan ba su ba. Ai ku magana cikin nan wurin wa zai imani ga Allah. An shukan nan daman kyauta ce ne niyya in yi ma saboda sallan nan naga ba hali sosai. Dabbobi ne nake kiwo nan. Ka shiga nan ciki ka zaɓi wadda tema ka yanka. Sakallahu khairan. Tau ni kadai kai kadai ka aiko in ka yanka ka turo a dokan ma. To ina gode Allah saka alai. Nan dai. Bari a samu ruwa a wanke kai. Bashi yayi haka. A bashi? Yayi haka. To lahiya lo Allah saka alai. Bari in je yanzu in turo ma a daukan mani. Wa zai kare yin imani ga Allah?